taimakon tsaro a duba. Gwamnati ki tausaya ta tince take bayani. Ƙasa ta tana buƙatar taimakon tsaro a duba. Gwamnati ki tausaya ta tince take bayani. Ƙasa ta tana buƙatar taimakon tsaro a duba. Gwamnati ki tausaya ta tince take bayani. Allah Ubangiji mai iko mamallakin mu. Tatin take bayani. Manufar mu kai kasanta Allah ka taimake mu. Ƙasa ta tana buƙata. Mawaka muna da hujja in ka so ka tambaye mu. Tatin take bayani. Taimakon tsaro muke nema shi muke ta nuni. Ƙasa ta tana buƙatan taimakon tsaro a duba. Gwamnati ki tausaya ta tince take bayani. Tatin tana da ƙarfi ƙungiyar dukan ƙasa ce. Tatin take bayani. Taimako take ga al'umma Allah samu dace. Ƙasa ta tana buƙata. Duk wurin da bai da daɗi kaga za ka so ka kauce. Tatin take bayani. Tatin tana da daɗi kun ga za mu yi muku nuni. Ƙasa ta tana buƙatan taimakon tsaro a duba. Gwamnati ki tausaya ta tince take bayani. Tatin tana da hujja taimako ne manufanta. Tatin take bayani. Nutsuwa tana da daɗi marashin ta bai fahimta. Ƙasa ta tana buƙata. Taimako asibiti gidan yari suna bukata. Tatin take bayani. Tatin ta ce mara karfi za ya sam sukuni. Ƙasa ta tana buƙatan taimakon tsaro a duba. Gwamnati ki tausaya ta tince take bayani. Gwamnati ki tausaya matsalar tsaro a duba. Tatin take bayani. Dan ƙasar mu ce gaba to matsalar mu sai a duba. Ƙasa ta tana buƙata. Rayuwar gaba bu tabbas karfe bai kama da roba. Tatin take bayani. Al'ummar ƙasan mu ba ƙarfin marayu ba su kone. Ƙasa ta tana buƙatan taimakon tsaro a duba. Gwamnati ki tausaya ta tince take bayani. Rara ya ce mu duba duka taimako mu kama. Tatin take bayani. Tatin ya ce mu kama mu kawar da duka husuma. Ƙasa ta tana buƙata. Adamu zango yana cikin tashi ma ya aminta. Tatin take Noran bayani. inuwa ya ce yana nan tatin ba na dama. Tatin take bayani. Hada M Sharif yana layi Umar to ku gane. Ƙasa ta tana buƙata. Ali jita ɗan Isa ya faɗa mu kama. Tatin take bayani. Adama Abubakar mai shadda yana alayi. Tatin take bayani. Ala mai shahara shi ma ya ce mu kama. Ƙasa ta tana buƙata. Baba na tine duna cikin tatin babatun ya fasa. Tatin take bayani. Aisha Humaira na layi ita ma ku gani. Ƙasa ta tana buƙata. Dadi hikima yana nan tafiyar gaza ya yi ta. Tatin take bayani. Tatin isa na kowa ni ma ina bukata. Ƙasa ta tana buƙata. Tatin jihar Tarabar mu cikin ta mun aminta. Tatin take bayani. Tatin ƙungiya ce da take zama na kanta. Ƙasa ta tana buƙatan taimakon tsaro a duba. Gwamnati ki tausaya ta tince take bayani. Ƙasa ta tana buƙatar taimakon tsaro a duba. Gwamnati ki tausaya ta tince take